Flames to the fire. Dama ina jiranki zaki zo har ma kike jira na ni ya aure. Har ma ina jiranki zaki zo ke ce kike jira na ni ya aure. Lalura in har dare take gudana mu gane zance a yau za ta aure ta bar ni. Ina ji da kai ya zanyi ne na bita gidan su mu je sai na dawo. Ina za ki je ki bar ni ki zo za mu je mi ya aure wai. Ina za ki je ki bar ni ina so mu je mi ya aure. Na san kina ji da ni tun a ran nan na gano dalili guda zo mi aure a komai. Ba zan yo sake ki nisa ba ki bar ni hakan zai zamo matsala na aiki. Wane ma agogo na dauko mu duba idan zan bari ba ni ne ba hujja. Ki duba a nan in ka gane ka bar ni ba zan yo sake ta wuce ba. Dama ina jiran ki za ki zo har ma kike jira na ni ya aure. Na san kin san komai na yo dan ke na yo wanka na yo duba kin ga kin shaida ni ne na rannan kin gane ni. Ina za ki je ki bar ni ina so mu je mi ya aure wai. Ina za ki je ki bar ni ki zo za mu je mi ya aure. Flames to the fire. Muradi in har in dare hakan zai zamo labari tamkar ma a ce ba ayyi ba asara. In har in dare take gudana mu gane zamane ake yi na gane zaman duniya ai na wucewa tilas ne a ce gobe ba kai. Duniya da ke wucewa sai ta barka ka gane aiki na gari ke dare ba misali. Kai duba da ni za ka gane ka duba sai da na kamu sai ta